Ayora mahat sehidi luhugaya. Ayora mahat sehidi luhugaya. Muji pali Mariame, kuchi hugaya. Hey, ayora mahat sehidi luhugaya. Ayora mahat sehidi luhugaya. Muji pali Mariame, kuchi hugaya. Hey, ayora mahat sehidi luhugaya. Nigériens, mes chers compatriotes, pour la prospérité des artistes nigériens, le desk jeune du studio Kalangu chasse les artistes talentueux, débutants dans pratiquement tous les genres. Pour cette raison, nous avons découvert, on l'a dit dans le premier angle, cette brave dame lors de la collaboration Inde-Niger organisée par l'ANASIM au lieu des répétitions au niveau donc de Tafadek. Elle nous a impressionnés. On l'a sollicité pour montrer aux yeux du monde le talent qui est en cette dame. Tout à l'heure quand elle chantait, quand elle faisait l'interprétation de la musique hindou sur l'émission, certainement vous avez kiffé. Elle vous a impressionné. Reprends, parce qu'il y a beaucoup de gens qui me disent que c'est pas du tout ta voix. Ils pensent que c'est le son qu'on a mis. Reprends un peu, on va aller. Bali Maria, kuchi hugaya. Hey, Miki. Tali sunanke, muji pali Mariame, kuchi hugaya. Hey, ayora mahat sehidi luhugaya. Sunanchi Jamila, tu fais du dandali soyeya. On a quand même, on espère que la jeunesse nigérienne a kiffé l'artiste pendant 5 minutes sur l'émission Franco Aoussa du studio Kalangu, tout ça la fada. Aujourd'hui, on va parler de tes œuvres artistiques. On va parler un peu, n'est-ce pas, de ton contenu, de la musique déjà et qui est en toi et que tu as déjà exposé aussi aux yeux du monde. Des millions de amours. Parce qu'on est déjà en 5 ans. On considère que la jeunesse nigérienne en 5 ans. Des millions de amours. Zamu fara da mahaifiya. Mahaifiya. Tunda na san a zahiri kowa zai so mahaifiyar shi. Dole ne wannan. Kowa zai so mamai shi. Dole ne wannan. Dole ne wannan. Mahaifiya pour toutes les mamans du monde, mesdames et messieurs. On kiffe et on revient dans un instant sur cette émission. Tu es prête? Oui. Mutei Muyuaka. Eh. Muyimara wankina so. To, mute. Mutei. Mahaifiyata, mahaifiya ke ce wadda ba za na manta da ke ba har abada. Mama, mama. Komai safara sai na sa da kai kalikina. Da salati ga kairar anbiya shugabana. Misali Mafaya sur l'émission. Alors tu as chanté pour la maman, c'est ça? C'est ce que ça veut dire? Oui. Pour faire plaisir à la maman, est-ce qu'elle a écouté la chanson? Elle a aimé Tasso? Yes. Minene take miki? Gaskiya tana jin daɗin waƙan. Aha. Ko da yaushe ma in ta ji waƙan tana nuna min cewa gaskiya masha Allah. Bayan Mafiya, minene kin yi kuma? Waka da ki ina birge ki. Muna so mu yi plaisir ne, on voudrait faire plaisir à la jeunesse nigérienne qui écoute cette émission. Haka ne akwai waƙa education. Éducation. Ilimi kenan. Ilimi misali. Kuma na fitilar yara. duniya. Na yara. Mutai. Mu shigo cikin yiri. To. Ilimi fitilar duniya, mesdames et messieurs. On kiffe. Jami. Sur l'émission Tous à la Fada. Horo tsinkaye ne ma'ana hangen nesa, yara manyan gobe nauyinsu yana kanmu. Horo tsinkaye ne ma'ana hangen nesa,
manyan gobe nauyin su yana kanmu. Allah kai na roƙa ni sarki ka ji roƙona, ka bani fasaha domin in aiko saƙona. Ilimi lantarkin rayuwa ya kamata mu bi. Ladies and gentlemen. Tushen bunƙasar duniya a dare har rana. Ilimi gishirin rayuwa sai ku tashi mu nemo 'yan uwa. Ilimi. Misali, c'est pour conscientiser, c'est pour dire quoi? Qu'est-ce que tu voulais dire par ilimi? Ilimi to, ilimi musamman ga yara. Ilimi yana da kyau. Okay. Tunda a ƙasa in dai ba ilimi akwai matsala. Tattalin ƙasa ba zai ta yi yadda ya kamata ba. Kuma yau ko goben ƙasa yana tattare da yara. To aka ba su ilimi wanda ya kamata, gobe in su ne za su tashi su tallafa ma ƙasa yadda ya kamata. Misali ilimi mai ake cewa ilimi education kenan. Misali ilimi fitilar duniya. Tabbas. Jamila, in tambayi wani abu, wannan wakokin da na samu da zuna biskan emission bisa mai ake cewa biskan album ne suke koko singe dan da kinke yaka, koko kina da album ta sha? Album ne. Me na jima da sakin album in gaskiya. Wani shekara da kin saki album? To tun da akwai tun da cikin 2021 da kin sako album kin. Cikin wanga album ba menene muna isa mu kuma? Parce que yau ranar waka ce ya kamata mu yi waka, mu yi ambiance, mu yi show yadda ya kamata. Mun saurare da zu ilimi. Menene za mu saurara yanzu? Bayan ilimi akwai yaudara. Yaudara misali menene yaudara? Yaudara kama trahison, cuta. Ya cuce ki ne. Yi mishi magana. Ya cuce ni. Jamila ya zanayi in samu sukuni. Kawai na ku taho in ba ku bayani, a farkon gamu da shi so ne ya yi nuni, Ali ya yi alkawali. Bari ta mace wani abu, ya yi miki alkawali ne, mine ne cuta da ya miki? Shi ne nike so ka gaya abin biskan gami misiyo. Wani ne cuta da ya miki? Wani ne cuta da ya miki? Sai ni in ta yin rama miki. Wani ne cuta da ya miki? To ai cuta tana da dama a bangaren soyayya, samari da 'yan mata. Misali shi bangaren mazan za su yi ɗauka maka alkawari, za su aure ka, ashe ba haka bane, ba san ka suke da aure ba. Sai dai daga baya sai ka ji sun aure a bikiyanka ko wani abin da baka tunani. Shine cutan. Shine yaudara. To misali in kamar mutum ya tai, yaya ne ana yi a cewa ya zo dawo ko? Dawo. To mu mushi waka ya dawo, ko ya ta ya cuce ki ma kina son ci yana yi ya dawo ko baka na ba? Dawo mu shiga cikin waka. Yanzu Jamila. A capella ba da capella. Dawo mai so na karka sanya ni na yi kuka, kamar ban da lafiya so ya saka min sarƙa. Ka bar damuwa, bani so kana yanzu bar kuka, kullum bani yin bacci san ka bai bar ni shan iska, dare safiya bani zuwa sai na kalli hotonka, bani so ka min nisa raina ba kashi fansa. Dawo da Allah ki dawo. Ma sœur est en train de souffrir. Nous sommes donc à la fin de cette rubrique consacrée à la jeunesse nigérienne. Vous êtes toujours sur l'émission Tous à la Fada. Jamila, mun kai karshen shiri. Yanzu kina da projet ko baki da projet? Mun kai kusan karshen shiri. Kina da projet, album, concert, duk abun da kike da projet su ne muke so, parce que talent kinko cikin dandalin soyayya akwai. Kina da talent. Mun tabbatar da wannan cikin wanga shiri, kuma wanda sun ka saurara mu sun san da wannan.
ga mun projet ki. To a yanzu dai akwai wani sabon album insha Allah da nake shirye-shiryen zan saki cikin bayan dai azumi insha Allah. Za su kwa album kin. Sabon album ne. Ta kina da sunan album kin ko ba kina? To ko dai après ana bada. Kaɗan daga cikin me ake cewa album din. Fatima. Fati an azalin baya baiwa Fati. Allah ya yarda Fatima zuƙata. Okay. Allahu ya raya miki Fatima shakallo. Irin kenan Fatin ki ne wannan. Kun wannan Fatin da na yi wasu wakoki ne na can. Haka ne na san. Merci en tout cas d'être sur cette émission. Fatin nan, a soko Fati, ina so in nima in sauraron wakan Fati cikin album kin. Ko ba kana ba? Okay. Wani wasika ne zuwa ga masoyinki wanda suke kallo, in kina da page Facebook, in kina so su kama miki, in kina wannan partinkin bis kanki ne, ka musu magana kawai, kalla kamera, kowa da suke kallon mu, wanda suke sauraron mu, ka gaya musu duk abun da yake cikin zuciyanka dan dai su kama miki. To gaskiya roƙon da zan yi ga masoyana, 'yan uwana, abokanaina, ba wata bukata da nake musamman a gare su illa su taya ni da addu'a. Tunda a duniya ko mutum bai maka komai ba, in yana maka addu'a shi ma gudunmuwa ne. Shi ne kawai roƙona gare su. Principal Jamila, sur l'émission L'artiste s'exprime. Rendez-vous la semaine prochaine pour un nouveau numéro. C'était Dandaline Soya au cœur de ton émission. Sur ce, Kankan Nazalamalko Paradachi Nunal Puskan Kikan Inye Mafarki Danga miki na tun da kinke ba mu invitan ku Dandalin Soyayya mu ma muna saurare. A gaskiya haka ne. Sur ce, par an busa karshen kenan magana kare. Hey.